Marabai zuwa Khalil TV Plus. Ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za a sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ina muku maraba zuwa sashe na dogon labari a babin soyayyata da wata bamisiriya a Cairo. Kashi na 13. Ba zan manta ba ina gaya muku cewa kamar ba tambayar ta nayi ba sai ta sake dawo min da waccan tambayar. Na kalli sama na ja dogon numfashi ina auna kalamaina daga nan kawai sai gani ne na kalli cikin idanunta na ji ina furta mata cewa ana bahibbik mood ya samra, ma'ana ina son ki kamar zan mutu samra. Ban tsaya nan ba sai na ci gaba ashan ke da mish ayis an shufik ma'awahitani, ma'anar haka shi yasa bana so in ganki tare da wani. Sai naga ta kura min ido tana ta kallo na ta bude baki kamar za ta yi magana sai dai ta yi shiru. Na ce mata menene? Bata ce mun komai ba sai kawai daga ta tashi ta fita. Na ce wa kaina to fa Allah dai ya sa ban faɗa abin da ya fi ƙarfi na ba. Na yi shiru ina ta nazarin me yasa za ta tashi ta fita haka. Sai ga babanta ya shigo muka ɗan yi hira kaɗan sai dai na ga alamar kaman zuwa wannan lokaci ya kamata a ce da na tashi na tafi. A irin larabci na daddafe sai na faɗa masa cewa ai abokina ma yana nan zuwa zai ɗauke ni mu tafi. Ya yi murmushi ya ce to ba komi. Haka dai na zauna ina ta sake-sake a raina. Bayan wasu 'yan mintuna cikin cokali sai abokina ya kira ni ya ce min yana wurin wannan kasuwar. Sai na ce bari na je na same shi a can sai mu dawo ya ga gidan. To a daidai wannan lokaci ne na lura da fuskar baban ta ɗan sauya haka kasancewar da larabci ne magana. Domin in ina gaban larabawa yawanci ban cika yin hausa tare da hausawa 'yan uwana ba. Lura da yanayin yadda fuskar ta canza sai na sake magana ta nake cewa abokina ko kuma ma kawai za mu wuce daga can saboda na ga dare yayi yanzu. Sai na ajiye waya sai kuma nake bayani wa baban yadda muka yi sai baban ya ce gaskiya kan yanzu kan dare yayi. Daga nan sai na ce masa daga baya sai mu sake zuwa. Yayi shiru dai bai ce komai ba. Na tashi tsaye muka yi bankwana da shi na fita. Ina fita waje sai na ga Samra tare da wannan 'yar uwar tata kamar suna jira na dama an fito. Na lura Samra tana ta kuka tana gani na ta juya fuskarta. Sai ita 'yar uwarta mai suna Sara ta karaso waje na ta bani wata takarda da alamar da ya Samra ce ta ce ta bani. Na karba na saka aljihuna ko dubawa ban yi ba domin idanuna suna kan Samra ne kawai. Ana wannan hali ne sai muka ji alamar babansa na fitowa. Nan take Sara ta yi min ishara ta yi min manuniya akan ne sauri na tafi. Na kama hanya na tafi zuciyata tana ta tunani kwakwalwata tana ta nazari. Na je na samu abokina inda yake jira na kawai na buɗe mota na shiga na zauna ban ce masa komai ba. Ya kalle ni ya ce min ya dai ina fatan lafiya. Mu je gida. To ba za mu biya ta kofar gidansa na daga gidan ba? A'a mu tafi kawai mu je. Muka fara tafiya sai na ɗauko wannan takardar da Samra ta bani. Zuciyata tana bugawa uku. Ina tunanin menene wannan takardar ta kunsa. Ko me za ta ce min a ciki? Ko hakuri za ta bani? Ta fahimtar da ni cewa ba ta jin irin yanayin da nake ji a kanta. To me na rubuta min wasiƙa in dai har tana so na. Haka ne ta tunani tare da jinjinawa a cikin zuciyata a daidai wannan lokaci. Anya zan iya lamuntar karɓar uzurinta akan wani dalilinta ko dalilanta da za su sanya ta ce min na haƙura da santa. Duk wannan fa ba wai na buɗe takardar bane. Kafin na buɗe takardar ne tunaninnika suke ta yawo a cikin nazarina. Na ja dogon numfashi sai na buɗe takardar sai na ga ta yi rubutu kamar haka. Ƙarshen fita na 13 kenan na dogon labarin soyayyata da wata bamasiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode.